Da sake saduwa. Wannan ci gaban bidiyo ne, wannan bidiyo na biyu kenan. Kada a manta mana like, a mana share, mana comment. Ni ne naku injiniya Bashir Bukar, mamallakin wannan trading academy mai suna Bash Enterprises Forex Trading Academy. A mana like, a mana share, a mana comment saboda ka kasance na gaba samun sabbin maudu'anmu. Za ku iya tuntuɓar mu a namban WhatsApp kamar haka 0906969428 ko kuma Telegram handle Bash Enterprises @Bash Enterprises. So kamar yadda kuke gani muna magana ne akan lot size ne. So dan tari ne ya dan wannan dina wallahi na dan wannan. So bidiyo ma yayi tsayo sai ne nace to bari dan cutting nashi. So kamar yadda kuke gani anan na tsaya one standard lot. Idan aka ce one standard lot me ake nufi? Ana nufin 1000 units na wannan currency da kake trading kenan. Kamar 1000 unit na dollars kenan. In kana amfani da one standard lot, one lot kenan, kana trading da adadin jarinka da ya kai dala 10,000, dala 100,000 a account naka kenan. So amma kasancewa amfani da leverage shine yake ba mu daman mu sa kuɗi kaɗan kamar dala 100 sai mu yi amfani da leverage 1:100 kenan. Kowane dalar mu ɗaya yana zamanto dala 100 kenan. Leverage din da zai ba mu fawan kowane dalar mu ɗaya zai zama dala 100 kenan. Shine za ku gani kana da kuɗi kaɗan amma za ka iya ka buɗe. Amma asali in dai jarin ka farin kuɗin ka za ka zuba kafin ka buɗe lot size guda ɗaya sai kana da dala 100,000 din nan kafin ka buɗe lot size guda ɗaya. So Allah ya sa mun gane. So idan muka buɗe one lot, kowane pip ɗaya a one lot, one standard lot dala 10 ne. In SL naka pip guda 5 ne, to in ka bude one lot kana zuwa ana da kai SL naka pip 5 ka rasa dala 10 sau 5 dala 50 kenan. Idan muka zo mini lot kuma daidai yake da dala 10,000 na abin da kake trading da shi. Misali in US dollar, in dollar ne kake amfani da shi, in za ka bude position mini lot daidai yake da in asalin kuɗinka ne farin kuɗinka a ciki sai kana da dala 10,000 kafin ka bude 0.1 lot mini lot ɗin. Amma amfani da leverage shi zai ba mu daman leverage ɗin zai ƙara mana power na trading sai mu dinga ɗaukan trade da kuɗinmu wanda bai kai dala 10,000 ba, amma leverage zai ninninka mana kuɗinmu. In kana aiki da 1:100 kamar da na yi bayani, kowane dalan ka ɗaya yana da power na $100. To shine har zai kai adadin wannan. So misali a wannan mini lot ɗin nan idan ka bude shine 0.1 shine muke kira mini lot. So shine 1 pip yana zama $1 kenan. Idan risk naka 5 pip ne, in kake risking in kana faɗi 5 pip a 0.1 lot to ka faɗi dala 5 kenan. Shine ansan da na bashi. Sai kuma micro lot kuma yana daidai da dala 100,000, wannan 1,000. In ka bude 0.01 daidai yake da kaman kana da adadin dala 1,000 a account naka in dai kana amfani da zero leverage kenan. Amma kana amfani da 1:100 leverage wanda yawanci ake amfani da shi, su kowane dalan ka ɗaya yana daidai da dala 100 kenan. So kaga 100 sau 10 dala 10 zai iya baka daman ka bude 0.01 kenan in kana amfani da leverage 1:1. So misali yanzu in zan bude position da 0.01 kenan, kowane pip ɗaya yana matsayin $0.10 kenan. Kowane pip ɗaya 0.1 kenan. Misali na yi risking pip guda 5 a 0.01 kenan, na yi losing $0.5 kenan, rabin dala kenan. Idan pip 10 ne na yi losing shine $1 kenan. $1 kenan. Na yi losing 10 pip a 0.01 shine $1. Sai nano lot ɗin nan yawanci mutane ba su san shi ba, wasu brokers zai suna da shi amma wasu kuma ba su amfani da shi. Shi kuma yana matsayin 100 unit ne. Sai kana da dala 100 a account naka kafin ka bude nano lot da zero leverage. Amma kana da leverage naka ko 1:100 ko wani abu, to kowane lot ɗaya, kowane dala ɗaya zai iya bude maka 0.01 nano lot da wannan leverage ɗin. So idan ka bude position misali da wannan nano lot ɗin shine mai 0.00001 ɗin nan, 0.01 ɗin nan, to shi kowane pip ɗaya shine dala 0.01 dala kenan. A nan misali sai ka faɗi kusan pip ina ga 20 ko
ko nawa ne, sai ka fadi adadin wasu pip da yawa tukuna za ka zama dala ɗaya ma za ka fadi. Allah ya sa mu fahimta. So shine bayanin yanayin lot size da pip da sauransu, duk da na sha bayani a channel dina. Kada a manta akwai bidiyoyi masu matukar amfani, na yi bayani akan abubuwa da yawa, su propam, su news, su calc, yadda za ka yi amfani da abubuwa da yawa abinda kuka sani batun forex. Ku je channel dina, in kuka je channel dina za ku kalla abubuwa da yawa amfane ku matuka. Kada ku manta wannan shine channel din nawa. Idan mutum ya zo ya yi subscribing, akwai bidiyoyi da yawa da suke jiran ku akan ababe da yawa masu amfani. Ku je ku bi ɗaya bayan ɗaya ku kalla. Shine wannan channel din, Engineer Bashir Bukar shine sunan wannan din. Ga channel handle din kuma @bash_enterprise_fx_academy. So yanda kuke gani ga sunan bidiyoyi da yawa wanda za ku iya zai muku amfani matuƙa sosai, duka akan forex ne. Kamar yadda kuke gani ga sunan how to get free profile, live trade with psychology talk, powerful videos on change of character, bidiyoyi ne masu zafi, highlight of the channels. Wayannan su invalid change of character, wannan market change of character or market structure shift, ga sunan dai bidiyoyi kaca-kaca a nan. To mutum zai je ka kalla, zai amfane ku insha Allah. Kuma ina kawo mana sabbin maudu'ai, abubuwa masu wanda zai amfani yan uwa insha Allah. Kada ku manta ku mana like, ku mana share, ku mana comment, ku yi mana subscribe saboda ku kasance na gaba samun duk wani sabbin maudu'ai idan muka sake. Wayannan duka bidiyoyi ne suke jiran ku. Kada ku manta, ni ne naku Engineer Bashir Bukar, mamallaki wannan training academy. A mana like, a mana share, a mana comment. So kamar yadda kuka gani shine na gama masa bayani kenan, sai ya sake turo min wani message daban. Yauwa shine sai na sake masa bayani, sai ya sake turo wannan tambayansa kenan. Wannan shine ya tambaya mata kenan zai sa 0.5 ne. Shine da wannan zan rika amfani da shi, shine na yi masa bayani a nan yanzu. So shi rigs da kake gani sai tashi wai rigs guda ɗaya kacal haka kawai a ce wannan, a ce lot size guda ɗaya kacal za ka dinga shiga kasuwa kana wannan ba. Babu. Ai yana canji, ya danganta da pip na gani, pip value da kake samu a analysis naka shi yake determining. So in misali za ka shiga kasuwa da pip guda 5 ne misali, SL naka pip guda 5 ne, lissafin ya sha bamban da pip guda 10 ne, pip guda 3 ne, guda 7 ne, ya danganta. So sai ka nutsu, ba wai za ka zaɓi pip guda 1 ne kawai ba. Saboda in ka ce za ka zaɓi pip lot size guda misali guda ka dinga shiga da shi, account naka ya karu ma dole kudin account nan zai karu, ya ragu ma dole zai ragu. So ana so risk management ya dinga moving da adadin balance naka na account din ne. So a kullum idan za ka shiga, in ka gama analysis naka za ka shiga, sai ka duba pip guda nawa ne, pip guda nawa ne daga entering ka zuwa SL naka, how many pip ne. So misali 5 pip ne. So shine yanzu kamar yadda kuka ji voice din nan, shine misali in yana so yanzu 0.0 kamar 0.1 lot din nan 1 pip yana daidai da $1 ne. So misali in zai shiga da 0.1, kowane pip da $1 ne. So shine kamar ku ji wannan voice. Yadda ka ga na nuna ma table na gaban nan saman nan, in ka nutsu ka kalla komai za ka fahimce shi, duk lots da ake trade. Amma ga dai misalin da yanzu na baka, in ka bude 0.1 lots din nan, kowane pip daya $1 ne, kowane pip daya $1 ne. So misali pip 5 ne SL naka, sai ka bude 0.5, misali pip 5 kenan, kaga $5 kenan. So kaga yayi yawa. So me za ka bude 2.5 shine $2.50 kenan, za ka bude 0.25 shine $2.50, tunda kowane pip da $1 yake. So shine ya tambaye ni, ya ce okay misali idan na shiga kasuwa da 0.1 na rasa 20 pip shine $20 shine, na ce masa eh. So kun ga misali tambayan da ya sake kenan ba. So idan ya shiga da 0.1 in ya rasa 20 pip $20 kenan, sai na sa masa good, na ce masa eh. So ga shi dai screen abin da ya turo kenan. Sai anan ya ce misali kamar haka yanzu in kuka lura a nan wurin yanzu
kun ga SL nashi a nan 0.5 ne, kuka gani a nan SL nashi 0.5 ne, sai dala 5 kenan. In ya shiga da 0.1 SL nashi 550 naka za ka daka zai rasa dala 5 ne. So yauwa na gane, Allah ya saka da alkhairi. Sai na ce masa masha Allah, please ina baran addu'a, ka sa ni a addu'anka da Allah. So don Allah kuma yan uwa, ban bar ku a baya ba, ina baran addu'a, ku sa ni addu'a. Allah ya biya mana bukatunmu na alheri duniya da lahira. Allah ya ji kan magabatanmu, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Na yi mana wannan kamar sadaka ne, sadakatun jariya ne, saboda in tallafa, in taimaka wa yan uwa, mu taya juna addu'a, mu dinga sa juna addu'a. Allah ya sa mu gudu tare, mu tsira tare. So gashi ya ce insha Allah, kuma Allah ya biya maka bukatunka na alkhairi, amin. Kun ga wannan addu'a yana da daɗi ai. Addu'a ya fi kuɗi ma, baka san bakin wanda Ubangiji zai amsa ba. So da Allah ku taya mu da addu'a, mu ci gaba da taya juna addu'a. Allah ya sa mu yi nasara abinda muka sa gaba, mu gudu tare, mu tsira tare. Kada ku manta, ni ne naku injiniya Bashir Bukar, mamallakin wannan training academy mai suna Bash Enterprises Forex Trading Academy. A mana like, a mana share, a mana comment, saboda mu samu karfin gwiwan kawo muku sabbin maudu'ai. Da fatan za ku yi sauraro lafiya.